amma inda matsalar take an zo shan ruwa wani har yanzu bai san abin da zai sha ruwa da shi ba. Wani murna yake azumi ya zo don dama a wuni ba shi da naira 30 da yake cin wake da shinkafa garau-garau, to amma idan yunwa ta tattaru a cikin shi ƙarshen yini ina zai samu kunu da zai sha. Haka masu wadata ku taimaka kuna dafa abinci kuna kaiwa wuraren da bayan Allah suke taruwa, kuna raba musu. A taimaka a shiga cikin anguwannin talakawa, a buɗe rimfuna na dahuwar abinci, a aje masu dahuwar abinci su ta dafa abinci, a ce duk wanda yake da bukata ya zo kawai ya karba. Kar ku damu, wannan abinci da kuke zuwa aikin hajji ko umara kuna ci a masallacin annabi ko kuma masallacin makka, ba gwamnatin saudiya ce take ba, wallahi talakawa ne irin ku. Wa'azi ne ake musu irin wannan suke aiki da shi, su tara naira 30 naira 50 aje a tattara waɗannan kuɗi ana dafa abinci ana bayarwa. Kaga yara 'yan ƙanana 'yan shekara 12 an zubo su da abinci an ce duk wanda ya kai abincin shi aka cinye sadaka to za a bashi naira 30, idan ku ya dawo da ragowa abinci to naira 10 za a bashi. Naka sai ka ga yaro an fito sallah magariba ya rike hannunka yana roƙonka don Allah ka zo mu je ka ci abinci, don Allah ka taimake ni. In ka yadda to sai sake kamo hannun wani, don Allah kai ma ka zo, kaga wannan ma abokina ne ya yadda zai ci abinci. In ko gama ci sai ce to ku yi min alkawari gobe nan za ku zo. Sarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar. Garin daɗi na nesa, garin daɗi na nesa jama'a. Kai ka ji ana roƙonka ne ka zo ka ci abinci, idan ka ci kuma ana roƙonka dan Allah gobe ka dawo, kuma ka yi alkawari, kuma ka bashi lambar wayanka. Yana roƙonka ne ka zo don Allah ka ci abinci, kar ka je ka ci a wani wuri, kuma sai ka faɗi irin abin da kake so. Wallahi jama'a, akwai waɗanda za ku je ku faɗa musu, ku ce musu ku abin da kuke so kawai a kawo muku farfesun rago, wallahi cewa za su yi hadir. Kuma ba gwamnati ba ne, a talakawa ne sun tara kuɗi kafin azumi, suna so ne kawai sai a ɗauki shayi a baka, sai a ce ka riƙe hadda plus ɗin da kofin da kuma jarkar da aka kawo maka, ka riƙe gobe kuma a sake kawo maka. In ka ɗibi dabino ƙwaya 3 sai ya ɗibi guda 30 sai zuba a leda sai cusa maka aljihu, ka dai ƙara. Jama'a, ba abin da zai hana mu irin wannan alherin, saboda haka muna fama da talakawa majiya yunwa. Idan ka je wata anguwar suna nan talakawa ne ba su da ruwan da za su sha balle su alwala, je ka haƙa musu rijiya, je ka kai musu burtsatse, je ka kai musu asibiti. Idan ka je wata anguwar masallaci ne ba su da shi, a daidai lokacin da wata anguwar ba su da malamin da zai karantar da su. Duk waɗannan suna daga cikin ayyuka na alheri jama'a. To amma kai kuma da Allah ya jarabce ka da tsoro, da yunwa, da talauci, da mace-macen dangi, da asara amfanin gona, ko Allah yana cewa ai maka albishir in kayi